Hello. Hope everybody's okay. I'm gonna ganin dariyan da nake kusan topic na yau zai saka mutane dariya, zai saka wasu su tsine mini as usual, zai saka kuma wasu su dauki abin da nake faɗa. Gaskiya fisbila, what I want to discuss today is actually very like abun da ya damu society, especially the northern society, and at the same time a lot of people think abun kunya ne a fito a yi magana. Wasu ba sa iya maganan kwata-kwata saboda yanda aka girmar da mu, aka girmar da mu, ba a bar mu, like we haven't been exposed to sex talks. You can't just sit, parents mu ba su taba zaunar da mu su ce mana a ga yanda ya kamata kai, ga yanda abin da bai kamata kai ba. And schools did not give us the avenue to learn more about sex and being able to talk about it, like especially with your spouse, like someone that you're married to. I have an issue. I have seen naga a lot of matan arewa, matan aure, da mazan arewa, da mazan aure. I have spoken to few of them, and like not a few, plenty of them. Na yi magana da su, naji part na maza, naji part na mata. Wasu mutane suna ga kamar ni na da shishigi. Ba shishigi ba ne. Ni na so yin san abubuwa ne. To, it is very difficult for matan su zama open the communication when it comes to our sex life. We don't talk. And if we're being asked questions, we keep quiet, or we actually admit to things. Come on, if you're lucky enough to find a husband who really cares about you and then wants to know how you feel, especially in bed, when he asks you, did you come? You'll be like, yeah, I came 3 times. But you're lying. You didn't come once. Why would you lie? Tell them the truth. Probably, if you open up and you say, actually, it was really nice, but I didn't come, that would maybe give him the room to change some of the things he does in bed. He's your husband. Why can't you talk to your husband? Me yasa ba za ka iya mijinka magana ba? Me yasa za ku yi magana ina neman kayan anko, zan siya wannan, zan siya wancan, zan siya wannan, zan siya wancan, ba amma ba za ki iya bude baki ki ce mishi ga yanda nake so kai mun ba, ga yanda nake so. Like a musulunci, malamin addini, sometimes I don't know, ko kunya ake ji, ko kuma society would judge you, what have you, that people don't really like to talk about such things. But that is 50% of the reasons why aure mu yanzu na arewacin Najeriya muke samun problem. Namiji zai aure mace, ya ajiye ki gida, bai taba yi mace, matan shi na sanna ya ce bai taba ta ba for 3 months, 4-5 months, ya bar ta gida. That is not right, that is not proper. And ke as mace, don kina jin kunya wai ba za ki iya magana ba, you can't bring up the topic. You can't make some, moves to make him want to be like close to you. I don't know why we do that. The more muka sake jikinmu, muka ce wai ai mu Hausawa ne, culture ya ce, shi sa mazan mu kullun suna nan suna yawo daga wannan macen su makale a can, wannan inamura, gobe su makale a kan wancan yar Kalaban, sai jibi ki ji yana fita da mai aikin ki. Saboda we can't express ourselves. Mata, ku bude ido. Ban ce wa ido na bude yake fa. Ni ina magana based on analysis from people. Matanmu na arewa mafi yawancinsu ba sa jin daɗin zaman gidajen mazajensu saboda ba su iya communication ba tsakaninsu, ba su iya magana ba. They cannot talk to their husband saboda wai wani abu wai shi wai kunya. Babu kunya tsakanin gidan mijinki. In abu bai miki ba ki gaya mishi, in abu ya miki ki gaya mishi. Sai ki ce ke ba za ki yi wannan ba, ba za ki yi wancan ba, ba za ki yi wannan ba, ba za ki yi wancan. Wata tana can tana mishi a waje. Gobe sai ki ce mijinki yana biye-biyen mata. Kai kuma ka ce ba za ka je kai wa matanka komai ba saboda mata ne tana gida, ni me yasa zan kula ta, ita ta sani, ta gana maka ce, ta gana mata. Gobe sai ka ji ta tana fita da yaro karami. To me aka yi? Me kuka yi ma junanku? Kun yi aure ne saboda kuna son junanku. To me son if
kai as namiji you can't satisfy your wife, then you're useless. Kai ba namiji bane. Kar ma ka fito je ka saka babban riga kana wani haka kana cewa kai ba komai bane. Even if you can satisfy 50 women outside, if you can't satisfy your own wife inside your house, then you're nothing. You're nothing. You're not a man. If you as a woman, you cannot keep a man, ba za ki iya mishi abin da zai saka shi so ya ganki ya dawo gida. Har namiji ya ce wai ba he's not attracted to his wife a gida, it's disgusting. Ke kika bar kanki har ya zama ba zai zama attracted to you ba. Kai kuma namiji waɗanda kake attraction da su a waje da you feel you're attracted to them, wani ne yake kula da su. Wani da kai kana ba su 100 su saka gashin kanti, su saka nails, su wannan abin ƙaryan nan da yake kama da waye-waye. Me yasa ba za ka ba matanka ba? Me yasa ba za ka ba matanka ta yi ba? In turare ne, me yasa ba za ka siya matanka ba? Za ku ji ku siyo ma 'yan matan wasu turarika su fesa ma wani su je. Ba za ka siya mata mai kyau ba za ka yi komai ba. Kun bar matanku a jefe a gida sai ku fita kuna ta bin 'ya'yan ƙananan yara. Kuna iskanci da su, kuma banzaye matan aure. Kun manta wai wani abu wai maimakon ki soke girman kanki ki mishi duk wannan yangan da style da yake so, in ba monkey ne ko snake in waye ne zaki ba gwara kin je kin fita da yaro karami. To ina daraja a cikin duka wannan rayuwa akan zama da za a yi ai magana ta fatar baki. Alaji abun fa baya yi, to hajiya ya zan gyara shikenan. Har sai an fita an jana ta kwane an ce a jefe kafan kai adultery. Dan Allah mu gyara. Wallahi bai ta muka fara kalamai masu daɗi muna gaya ma juna abubuwan da ya kamata, duk wannan abubuwan za su ragu wallahi. Dan Allah ku taimaka mana matan arewa. Kullum muka ji ga wani ita ce Malo girls don't know how to do anything, and it's true now. We and our husbands say, we can't even tell them that, Oga, me, I didn't come tomorrow, please do something. But what is the point of being married? You're married, but you have to buy a vibrator, or you have to go and touch yourself inside the room, and you're married. What is the use of the husband? Or what is the use of your wife? You have to go outside and be sleeping with small girls. Kuma kan ku fada. Wallahi, ni dai wallahi na gaji wallahi tallahi. Kai ta magana ba aji. A gyara hali. Wallahi ya isa haka. Sai da sallah.